Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Ta yi min kankanta kashi na 5. Cikin damuwa ta fara magana. Alhaji, yarinyar nan na cikin damuwa game da fyaɗen da aka yi mata. Ba ka gana akwai buƙatar abinci ko kowa ya hukunta shi, sannan a sa shi dole sai ya aure ta? Ɗan shiru Alhaji na ɗan wani lokaci, sannan ya ɗago dubi Hajin yana faɗin. Neman kowa ya bai da wani amfani a halin yanzu. Ya daidai an riga a mata. Ba abin da zai sauya hakan. Kuma ni Modibo, in dai na isa da Muhammad to tabbas shi ne zai auri Zara. Dan shi kaɗai ne zai samu ya rufa mata da mu asiri. Ummi ita ma ta gamsu da bayanan na Alhaji. Na haka ta ƙara mishi ƙwarin gwiwa akan wannan ƙudiri nashi. Saboda Allah ya sani tana matuƙar tausayin yarinyar Zara. Alhaji bai samu zama da Muhammad ba sai da ya dare bayan ya dawo daga gun aiki. Lokacin da ya sanar da shi hukuncin da ya yanke akan Zaran da Muhammad, kaɗan ne ya rage bai saki fitsari a wanda ba, tsabar firgici da kuma tashin hankalin da ya shiga. Bakirsa har wani irin rawa yake faɗin, Dadi, dan Allah ka yi hakuri a bar wannan maganar anan. Ni fa bana santa. Gaba ɗaya Zara nawa take da har za a yi batun aurenta. Ni gaskiya Dadi ta min kankanta, please. Ya faɗa kamar zai fashe da matsanancin kuka. Muhammad, ba shawara nake nema a wajenka ba. Hukuncin da na yanke ne nake faɗa maka. Wannan duk ra'ayinka ne kake faɗa ba nawa ba. Nan da wani ɗan lokaci Zara za ta iya warkewa gaba ɗaya. Dadi ya buƙata rai a matuƙar haɗe. Gaba ɗaya ya zama seriousness. Cikin Muhammad a sanye ya dawo yana mai ba Dadi amsa da wata guda. Na sa lokacin auren ku nan da watanni 2 masu zuwa. Na ɗauke maka komai. Ka je ka fara shiri. Dadi ya faɗa sannan ya tashi ya bar mishi wurin. Muhammad na zaune a kan kujera kamar wanda aka rasa. Ya ma rasa tunanin me zai yi a cikin ran shi. Sannan me zai yi don shi ya ɗan yi mishi daɗi. Da ce zai iya kuka to ko shakka babu da sai ya fashe da matsanancin kuka a cikin gidan nasu. A hankali ya miƙe ya fara tafiya. Kamar kaza da kwai ta fashe a ciki. Ciki a sanye ya shiga cikin ɗakin shi ya faɗa gado. Yana mai nazari da kuma tunanuka iri a cikin ƙwaƙwalwar shi. Shi dai gaskiya ta yi mishi kankanta aure. To yin aure ta ce ya aurewa. Shi fyaɗen da aka yi mata ba damuwar shi ba ne. Kawai dai shi ya fi son ya auri ƙatotuwar mace. Muhammad ya kwashe tsawon sati guda yana kwance. Ba inda yake zuwa tsabar firgici da kuma tashin hankalin da yake ciki. Sosai zancen auren nashi ya ɗaga mishi hankali ya kuma sa shi a tarin damuwa. Zara kuwa sanda Mummy ta sanar da ita ƙudurinsu na auren Muhammad, sosai ta ji daɗi. Saboda ta ga shi ɗan uwanta ne zai rufa mata asiri. Na haka ba ta kawo damuwar komai a ranta ba. Burinta shi ne Allah ya nuna mata lokacin. Dan ita tunda ta haɗa ido da shi a farko, ta ji ya kwanta mata a rai. Sosai walwalarta da jin daɗinta suka ara a cikin gidan. Ba mu yin ba har Dadi ya fahimci hakan. Wani sanyi Dadi yake ji a ran shi saboda ya cika mata burinta. A ɓangaren Mummy ma kam, yara Zaran take sha da duk wani abu da ta san ba zai cutar da lafiyarta ba. Cikin dan kankanin lokaci Zaran ta yi wani irin kyau na musamman. Fatar ta murje, ta yi fari, har wani sheki take na ban mamaki. Gashi yanzu babu wata rama a cikinta, sai ma wata uwar ƙiba da take mulkawa. Zaran inna kenan, matashiyar budurwar kimanin shekara 16. Kyakkyawa ajin farko da babu wanda zai kalle ta ya raina ta. Sauran kwanaki ɗaurin aure, Muhammad na zaune a lambun gidansu. Zaran ta shigo wurin. Yana ganin ta ya ɗaure fuska tamkar bai taɓa murmushi ba. Murmushi ita ko tai da ya sa kuma tunta lotsawa. Ita ko mugun san shi take sosai. Na haka ta ɗauki aniyar za ta yi hakuri da shi da duk wani hali nashi, har shi ma ya kai ga ya fara santa. Gefen shi ta je ta zauna. Sai dai kamshin turaren da take bugawa ne ya sa ma baɗin sauran ɗaukowa ya dube ta. Sannan ya mai da kanshi gefe guda yana mai jin haushin kanta. Ya dama ina son in baka hakuri ne akan auren dolen da za a yi maka. Ɗaguwa ya mamakance kuma da ya ɓace ya kalle ta ya fara magana. Au, auren dole ni kaɗai za a yi mawa kenan ke ban da ke? Murmushi ta yi wanda har ya sa kuma tunta ya ƙara lotsa a karo na biyu. Ta ba shi amsa da
Banda ni gaskiya. Kai dai za a yi wa. Don ni auren na gani ina so za a yi min. Sai da ta faɗa, sannan sai ta ji kunya ta kama ta. Na haka ta sa mayafinta tana mai rufe fuskar ta. Tsayaye yana mai ƙare mata kallo. Tattaro hankalin shi cokan kuma gaba ɗaya a kanta. Hannunta ya kamo, ya dube ta a tsanake, sannan ya fara magana. Zara, ni ke so? Ya yi tambaya a tsanake kuma a kasalance. Murmushi mai sanyi ta sakar mishi sannan ta fara magana. Tun ranar da ganka, na kuma irin taimakon da kai wa rayuwata, ka kula da lafiyata. Yaya Muhammad, har ga Allah ba zan ma ƙarya ba. Ina son ka. Wallahi da gaske nake ji har cikin raina ina son ka. Ta ƙara shi magana kamar za ta fashe mishi da kuka. Yatsun hannunta yake kallo, sannan ya ɗago dube ta yana faɗin, Zara, to ya za ki idan kika fahimci cewa babu matsugunninki a cikin zuciyata? Kai tsaye ta bashi amsa da, addu'a zan yi. Na san insha Allah Allah zai amsa min addu'a ta wata rana za ka so ni. Ta bashi amsa ba tare da wata damuwar komai a cikin zuciyarta ba. Murmushin takaici sannan ya ce da ita, to in kuma ba kya cikin kallon matan da nake so fa? Ita ma ba tare ta tsaya wani dogon tunani ba ta bashi amsa da, zan yi ƙoƙarin mai da kaina kalar wadda kake so insha Allah. To ai ni Zara gaba ɗaya kin mun kankanta a aure ne. Ta yaya zan iya zama da aure da ke? Wata rana zan girma yaya, in zama babba, sai dai ko ka ce sauran wance ba ka so. Ina ga shi ne kawai dalilin da yasa za ka ƙi aure na. Ta ƙara ce magana tana fashewa don matsancin kuka. Dan tsaye da ni shi dan ya ji magana tana mishi ciwo a cikin zuciyar shi. A hankali ya dube ta yana faɗin, to na ji Zara, ta yi shi jikar momi ta neme ki. Miƙewa ta a hankali, kuma jiki a sanye tana barin wajen. Sai dai fa tana tafiya tana wayan shi, dan har ga Allah tana jin son shi na mantsaninta a cikin zuciyarta. Shi ma miƙewa ya shiga motar shi ya ja zuwa Hamad Hospital dan ya sanar da aminin shi kuma babban abokin shi halin da yake ciki. Dan barin kashi a ciki, Hausawa suka ce baya maganin yunwa. A harabar asibitin ya ja ya fakin, sannan ya fito ya tsaya yana ɗan tunani. Daga can kuma ya nufa hanyar da za ta sada shi zuwa ofis ɗin aminin nashi. Da sallama a bakin shi ya shiga ofis ɗin. Cike da fara'a babban aminin nashi ya taso ya rungume shi. Shi ma ya rungume shi, suka rungume juna. Sannan ya kama hannun shi, ya zaunar da shi akan wata doguwar kujera da ke a cikin ofis ɗin nashi. Muhammad da ya fara magana, ya katse dogon shirin nasa da cewa, abokina ina cikin damuwa fa. Wace iriyar damuwa haka abokina? Abokin nashi ya bukata, cike da nuna tsantsar kula a gare shi. Jibi dadi zai ɗaura min aure da wata yar ƙanwarsa. Na rasa inda zan tsoma raina in ji dadi. A matuƙar razana ya tashi tsaye daga saman kujerar da suke, yana mai ja da baya. Take duk wani annurin da ke saman fuskar shi ya dusashe, kamar wanda aka ce gobe zai mutu. Cikin kakkausan murya, wacce bai saba magana da abokin nashi ba ya fara magana. Hamad, kana nufin alƙawarin auren yar fila da ka lalata rayuwa ya tashi a banza kenan? Ni kira shi ma Muhammad din yayi. Ya ƙara so inda abokin nashi ya dafa kafaɗar shi na faɗin, Jamil, ka fi kowa sanin irin son da nake wa ɗaya fillo. Wallahi babu macen da nake so a zuciyata sama da ita. Kullum Jamil bana iya bacci saboda ita. Wallahi akan yar fillo zan iya bata ran kowa. Sai dai ita ma wannan da zan aura din, akwai abin tausayi a labarinta. Kwatankwacin kaddarar da ta faru akan yar fila ne, ita ma hakan ta faru. Wallahi zan aure yarinyar nan ne, ko dan jihadin da zan yi na aurenta. Na san insha Allah Allah zai taimake ni ya kawo min yar fillo cikin sauki. Please Jamil, in ba ka fahimce ni ba a duniyar nan waye zai fahimce ni? Muhammad ya yi magana kamar zai fashe mashi da kuka. Wai kuwa Jamil din ne yayi. Yana mai duban Hamad cikin natsuwa sannan ya fara magana. Ba haka bane Hamad. Ai kai din namiji mijin mace hudu ne. Ba na so ne sanadin wannan auren da zaka yi kamanta da Efillo. Shine dalilin da yasa ka ga na tashin hankali na haka. Har abada ba zan mance da ita ba Jamil. Kuma zan ci gaba da neman ta har sai inda karfi na ya kare. Muhammad din ya faɗa cike da tabbatarwa da abokin nashi cewa zai aikata abin da ya faɗa. Jamil kwantar mashi da hankali ya ci gaba da yi akan auren shi da Zara, inda ya ce ya daure wa dadin nashi biyayya, hakan zai sa in ya samu yar fillan ya kawo masa ita, to su ma za su amince da auren nata.
musamman yadda yanzu ya kwantar da hankali ya musu biyayya. Sosai kuwa Muhammad ya gamsu da shawarar da aminin nashi ya bashi. Duka ya kai wa Jamil ɗin yana mai ƙalƙalewa dariya gami da faɗin. Wato Jamil, da a ce yadda kake da ƙwaƙwalwar nan kuma kanka ɗin yake kawo ta haka zuciyarka take, da Najeriya ba ta yi asara soja ba. Amma daga harbi ɗaya a baya kawai sai ka da zane talleta, wallahi ka ba maza kunya. Ai gashi nan ka ƙare a karewa mata al'aura. Wallahi da wuri zaka mace, zaka makance. Ya ƙara shi maka yana mai ƙalƙalewa dariya. Duka Jamil ɗin ya kai mai shi ma yana faɗin. Ai dan namijin da baya gudu baya tsawon rai. Da asara fa Hausa suka ce gwara gidajenci. Ta yaya a ce na hango lahira ta, na sha da ƙyar kuma zan bari in ƙarasa inda take. Kai ma da kaga za ka iya, ai sai ka je kai ta yi. Ga fili nan ga mai doki. Ƙalƙale ya ƙara yi da dariya na faɗin. Ba zan taɓa barin aikin soja ba, Jamil. Sai dai in na ga alamar zai shiga tsakana da ƴar fillo, to tabbas a nan ne fa ni ma zan murza gashin baki in ajiye. Haka dai suka yi ta barkwancinsa da junansu. Ba suka rabu ba sai da dare yayi. A gajiya Muhammad ya koma gida, zuciyar shi fal cike da farin ciki. Kai ka ce ya samu ƴar fillon shi. To ma sauraro, na san mutane masu bibiyata da dama sun ruɗe. To ni ma a ruɗen nake. Amma marubuciyar za ta warware mana komai. Da haka ta ce to bari mu yi waya, mu ji me ya faru da Muhammad ɗin da kuma Jamil ɗin. Bayan mahaifin Hamad ya ɗauke shi zuwa neman magani a ƙasar Rasha, an ci baƙar wahala kamin a samu kan shi ya dawo saiti. Cikin nasara kuwa aka samu ya samu sauƙi. Sai da ya shafa watanni 7 a ƙasar Rasha, kana ya wuri aka dawo da shi gida Najeriya. Kawai wasa Muhammad bai taɓa faɗa wa kowa abin da ya aikata a Filla ba, sai dai kullum cikin neman ta yake. Baya taɓa gajiya da neman ta. Kullum cikin sadaka, sallah da addu'a yake a ciki. Jamil kuwa sojojin bada agaji ne suka tsamo shi a cikin ruwan da ya faɗa. Nan fa suka shiga bashi taimakon gaggawa, inda suka samu numfashin shi ya dawo ta hanyar sanya mishi iskar oxygen a hancin shi. Daga nan kuma suka wuce da shi mota, inda aka wuce da shi babban asibitin sojoji da ke garin Kaduna. Cikin nasara kuwa aka yi mishi aiki, aka cire bullet ɗin da aka harbe shi. Ya sha jinya kafin da bisani ya samu ya warke sumul. Shi yasa yana warkewa ko ya ajiye resignated letter, ma'ana ya bar aikin soja har abada. Tare suka yi karatu da aminin nashi a Turai fanni ɗaya. Shi yasa Jamil ya koma inda ya fi kauri. Hamad Hospital, asibiti ne da mahaifin Hamad ɗin ya gina masa. Tun yana karatu a Turai, da nufin idan ya kammala karatu to zo ya aiki a asibitin. Amma ko da dawowar Hamad, Fafar sai ya ce ba zai yi aikin asibiti ba. Shi ba abin da yake sha'awa kuma yake buri face aikin soja. Haka mahaifin shi ya gwara amma ba don ya so ba. Aka ja asibiti aka rufe. Sai dai mahaifin nashi baya son ɓacin ran shi. Shi yasa ya haƙura da buɗe asibitin. Shi yasa da Jamil ya bar aikin soja, mahaifin Hamad ya damƙa mishi asibitin kacokan don ya ci gaba da kula da shi. Hamad sunan ya samo asali ne daga wajen wani abokin shi Bature, da samsam baya iya faɗin Muhammad, sai dai ya ce mishi Hamad. Mutuncin da ke tsakaninsu da shi ne sa Muhammad ɗin ya maida nickname ɗinsa suna Hamad, saboda kar ya manta da wancan abokin nashi. Sunan asalin 'yan garin Gombe ne, amma yanzu sun dawo Abuja kacokan da zama, saboda harkar kasuwanci da ya kawo mahaifinsu. Ci gaban labari. Shawarar Jamil ya bashi ta sa ya samu sassauci sosai, don har ya rage damuwa sosai a cikin ranshi. Amma fa zulumin nan har yanzu bai bar zuciyar shi ba. Yau da zan mutane ne suka shaida auren Zara da kuma Muhammad. Ko ina ka duba jama'ar Annabi ne. Hamad yau hannun shi har sai da ya ciwo saboda tsabar gaisawa da jama'a. Taro bai watse ba sai wajen magarba. A matuƙar gajiya shiga ɓangaren shi. Bayan ya raka su Jamil sun tafi gida. Wanka sannan ya zura kayan baccin shi. Ya nemi doguwar kujera yake gida. Amarya Zara kuwa kamar wata balarabiya tsabar kyau da ta yi. Dan sarai ya kanwa Hamad, wacce ta yi soja da dare daga Malaysia, inda ita ma a can take karatu. Ita ce ta tsantsara amarya kwalliya, kai ka ce a sace ta a gudu.
ko ina ta gifta mutane ya ba kulliyar ta taske, saboda gaba ɗaya gidan ya cika da mata, ko ina kawai ga mata ne, tamkar wasu dandazon kiyashi. Bata samu sakewa ba sai da taro ya watse. A waya Hamad ya kira Momi ciki a shagwabe yake faɗin, Momi, jinjirin ki fa yunwa yake ji. Don rabona da abinci wallahi Momi tun safe. Dan Allah ki sa min abinci zan ci. Subhanallahi. Me yasa ka zauna da yunwa irin haka? Kai me yasa baka jin magana ne Hamad? Momi ta faɗa cikin tarin damuwa. To ma sauraro. Da alama dai yanzu kun fahimta. Tunda na san an warware komai. To, koya za ta karke tsakanin Muhammad da kuma Zara wacce yake ta nema ashe bai san ita ce kuma aka ɗaura mai aure da ita ba. To, ya za su wanye sai a tara shiri na gaba. Don jin yadda ta kai a cikin labarin da muke kawo muku mai suna ta yi min kankanta. Wannan ne Abubakar Sarkin da ke kawo muku shirin channel tamu nake cewa. Idan wannan ne farkon zuwa kawo channel tamu sai ku danna mu subscribe sannan ku tauna alama kawo sanarwa. Domin a dinga sadar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Kana ku tauna alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan ku share wannan bidiyon ga abokananku da ke da Facebook. Sannan kuna damar ajiye ra'ayi, ƙorafi ko ba kamar section kamar duk da muke kawo muku. A huta lafiya.